shi ne sila na farin ciki na ya cike buri. Madarar so yau ta yi kirana ina da labari. Kaman wadani da shi ba shakka ya zama alkhairi. Ƙaunarsa lokaci kaɗan min yi tasiri. Ba uwa a gare ni babu uba, a gidansu nake yin aiki. Ya kula da ni gashi gidansu na zo aiki, sannan ya ce da ni komai kike so zan baki. Ya sanar da ni wata rana zan bar aiki, zai aure ni ya saka ni cikin ɗaki. In na zubi da hawaye sai ya tare shi na bar raki. Yadda yake nuna min soyayya abin yana ban mamaki. Yana son marainiya kuma shi da masu hali, da mahaifinsa ya gano mana soyayya da shi. Kunne sai da ya jamin ba ni babu shi, ba tsammani na faɗa mar ba ni in babu shi. Farin ciki shi ke bani rayuwa sai da shi. Baba ka tausaya min rayuwar marainiya, cuta kar ka ja min dan sai na sha wuya. A daure abincika min da ƙauna zuciya. Marainiya, marainiya, marainiya ce ne. Zan sha wuya in haka ya dane. Na durkusa Allah ka duba ni. Na san wannan kadara ce ba wanda ya tsallake, kowa da yadda take zuwa warni marainiya.